Barka da zuwa sashin gidan TV na Al Hussein Records TV, wato mazaɓaɓɓakar fassara. Mazaɓaɓɓaka. Wannan sabon shiri ne da zai dinga zuwa muku a tashar mu ta YouTube channel mai suna Al Hussein Records TV. Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da sake saduwa a cikin sabon shirinmu mai suna Waye Jarumin. A wannan lokacin muna ɗauke da tarihin jarumi Bijay Talafati. Sunansa na gaskiya shine Jesop Bijay Chandrasekhar. Masoyansa na kiransa da Talafati, hakan kuma yana nufin komanda kenan. An haife shi a 22 ga watan Jun 1974. A halin yanzu yana da shekaru 47 kenan a duniya. Jarumi Bijay an haife shi ne a garin Chennai da ke ƙasar India. Ya yi karatun digirinsa a Loyola College a garin Chennai, kuma wanda daga nan ne ya dakata da karatunsa. Haka zalika shi sanannen jarumi ne mai rawa da waƙa. Haka zalika kuma jarumi mafi tsada a wajen biyansa a cikin fim. Jarumi Bijay yana da tsawon santimita 178, sannan kuma yana da nauyi na kilogram 73. Wannan da kuke gani shine mahaifinsa, wato S.A. Chandrasekhar, kuma shi ma mashiryin fim ne. Wannan kuma ita ce mamarsa, wato Shobha Chandrasekhar. Wannan da kuke gani ɗan uwansa ne, sunansa Sanjeev Chandrasekhar. Wannan kuma mai alamar kibiyar ƙanwarsa ce, wato Bidya Chandrasekhar, wadda ta rasu shekaru 2 kenan da suka wuce. Wannan kuma ita ce matarsa, wato Sangeeta Sonalingam. Jason Sanjay da Bidya Sasha dukansu 'ya'yan jarumi Bijay ne, kuma iya waɗannan su biyun kawai ya haifa a duniya. Jarumi Bijay ya ɗauki lambobin yabo masu yawan gaske. A cikinsa akwai Tamil Nadu State Film Award, Filmfare Award da kuma South India International Award da dai sauransu. Jarumi Bijay yana matuƙar son biryani da naman kaza da kuma sambar. Kuma shi mutum ne mai son rawa da waƙa. Hakan ne yasa ya tara dubbannin masoya da yawa a faɗin duniya. Nalayya Tafu shine fim ɗin da ya fara yi a duniya, kuma an ɗauke shi ne a 1992. Ana biyan wannan jarumi karo 20 a duk fim guda ɗaya da zai fito a ciki. Gabaki ɗaya kuɗaɗen da yake da su sun kai kimanin dala miliyan 70. Yana ɗaya daga cikin masu kuɗaɗen da ke ƙasar India. Wannan shine gidansa wanda yake a ƙasar Chennai a cikin India. Wannan shine ƙaramin falo a gidan Bijay. Wannan kuma shine babban falon cikin gidan. Wannan ɗakin shine ɗakin jarumi Bijay. Motocin da yake da su kuwa, yana da mota Rolls Royce, sannan kuma yana da Mercedes Benz.
sannan kuma yana da mota Audi QH. Hallo kuma yana da Audi A7. Kuma da wannan ne muka kawo muku ƙarshen tarihin jarumi BJ Talafati. Kada ku manta wajen yi mana subscribe da kuma danna ƙararrawa domin sanar da ku da zarar mun ɗora wani sabon bidiyon. Al-Hussein Records TV ta mu ce gaba ɗaya. Sai mun sake haɗuwa a cikin wani sabon shirin namu mai suna waye jarumi. Mun gode. Mun gode da ziyartar shafinmu na Al-Hussein Records TV.